Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abokai barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo. A yau za mu yi bidiyo ne yadda za ka yi saving kala daban-daban a cikin FL Studio, wato application ɗin nan na haɗa waƙa da kiɗa, wato FL Studio, yadda za ka yi saving kala daban-daban kuma da ma'anoninsu. Da farko dai idan ka shigo application ɗin mai suna FL Studio, kafin mu wuce wannan bidiyon namu kai tsaye, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel namu, ka daure ka danna mana subscribe da yake kasan wannan bidiyon da kake kallo, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka tsabi all ta yanda kowanne bidiyo muka ɗora za ka same sa, ba bidiyon da zai tsallake ka idan dai ka yi hakan. Da farko idan ka shigo FL Studio ka kamar haka zai nuna ma wuri kamar haka. To bari mu sa misali, wannan shine a matsayin abubuwan da muka yi muke so mu yi saving din nasa. To misali wannan abun shine abin da muka yi muke so mu yi saving din nasa. To shikenan sai ka zo ka danna wannan alamar. Wannan alamar na FL Studio din nan, wannan alamar da na ja arrow ya je kanta din nan, sai ka taba sa. Bayan ka taba sa za ka ga wuri an rubuta save. Sai ka taba gurin. To bayan ka taba shi, wannan shi ake nufi da FL Studio Mobile kenan. To sai ka taba saving. In ka sa shi akan wannan FL Studio Mobile sai ka taba saving. Bayan ka taba saving shine zaka ga saving din da kai duka su a nan wurin, ka gan su gashi na nan wurin, shine yake zama saving kamar haka. Kaga abun ma ya zama biyu. Wannan kenan kai shakan shine zaka iya editing nashi baka gama wakan ba kenan. To saving na biyu kuma shine idan ka taba gurin da na nuna maka dazu, sai ka zo ka ƙara taba saving ɗinka, sai ka taba shi midi din ma shi ma zaka iya maida shi, zaka iya maida shi, zaka iya editing nashi shi ma midi din ka yi kiɗa da shi again, ko kuma in kiɗa ne mawaka ne zaka iya maida shi edit. To kuma sai saving na uku shine ka ƙara taɓa wuri, sai ka zo ka wap ba a maida shi abin nan kiɗa, sai dai wap ɗin da yana da nauyi sosai ba kamar mp3 ba, sai kai saving ɗin shi ma. Bayan ka saving ɗin shi a wap, in da ka saving ɗin shi a wap sai kai normal label din nan, wannan shi ma sai kai on nashi, sai kai on din high quality nan, shi ma ka bude shi kamar haka, sai ka bude shi kamar haka. Nan kuma shine amfani nan shine stream initial silent. Duk wani silent da yake cikin wajen wanda babu kiɗa a jikinsa, shi wannan abun zai sa wannan silent din ya zama babu. To sai ka taba sa, sai ka taba go din nan. To kaga ya saving zuwa cikin file manager kenan. To zaka iya taba nan gurin, sai ka taba saving ɗinka, sai ka zo ka kan wannan mp3 din nan. In ka zo ka kan mp3 gashi nan mp3, bayan ka taba mp3 ka, sai ka taba saving. To wannan initial wire din nan yanda kawa wannan wap din haka shi ma zaka masa, sai ka taba go. Bayan ya gama shi ma, to idan kana so ka ga lokacin kiɗan ka, iya tsayin kiɗan da kai, lokacin iya tsayin su, ko kuma iya tsayin waƙar naka, to sai ka zo ka ƙara taɓa inda na nuna maka ɗin nan, wannan mai alama FL Studio ɗin nan. Bayan ka taɓa su kamar haka, sai ka zo ka ƙara taɓa wajen saving ɗin nan. Bayan ka taɓa saving ɗin nan, sai ka maida shi mp3. Bayan ka taɓa mp3 sai ka danna save. To ga wajen da zaka ga ya ka gani wannan gaba ɗaya second 24 ne. To in ma minti nawa ne zaka gani a nan wurin, shine zaka ga time ɗin.
kamar yadda muka faɗa a farkon bidiyon nan, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel din namu, ka daure ka danna mana subscribe da yake ƙasa wannan bidiyon da kake kallo, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zabi all, ta yadda kowane bidiyo muka ɗora za ka same sa. Sannan kada ka manta da danna mana alamar like, don hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa yadda za mu yi muku bidiyoyi sabbi. Mun gode da ziyartar shafinmu na YouTube.